awalin shi kadai shi zai zama maka matsala wannan awalin da kake nasu da a irin wannan in ka san zai zama da matsala to abinda na hangaike ne a gane ku na kan nuna da albarkacin wannan Allah za a yi shi a sakarci a mutunci sai dai kawai kago da mata ko ba haka ba eh kenan ran daura auren ka ma san wanda za ka gayyata to ni ba ci musan ba ba lokacin ya mu ba daga hudu ba ne sai da tije sai kai sai a wuni ka ji hudu ko eh ni kawai kawai na wa amma ka ibo mu kanka abokai ne ya ma za ka yi da su ka gayyaci na Kaduna ka gayyaci na Kano ka gayyaci na Kwara ka gayyaci na Kano har kowa ya shi da kai in ya ji kai a daidaita daga baya ko ba haka ba okay ko ka ga laifi na eh za ka duba mafitan kai tun da yanzu yanayi ne ba matsala ga Allah ya sa ce ba ta kudin dinki mafi karanci bayan kudin dinki nawa zan ba ta kudin salon da kunshi jibsa nawa zan ba ta kudin walima a nan kawai wasu hamsin a makabantar kuma aka sa shi a internet aka saka shi a mutane duk suka tambaye shi bayar da ɗan uwan Sheikh Adam Abdullahi Idris ya ce babu addini ba bayar da face shi addinin kamar addinin na tsara ne ko ma ka ce su ma na tsaro ne ko mace ita da ta aikin haddi ta dawo sai mazaje ya rubo su rika shiga wurin da kuma kafiya da wai duk wanda ya kwanta da ita ya zama kamar alƙali ba sai ya kai ta cikin jihar idan namiji ne ya dawo aikin haji in kaga siffofin da ya bada a cikin al-Islam fi Nigeria yana ba da magana ne akan matsayi da sifa na musulunci a Najeriya yana bin jiha-jiha yana faɗar yadda suka yi da ruku da addini da irin abin da suke yi wanda zai gurɓata addini da irin abin da suke yi da zai yaudata addini shi ne da ya zo kan ɗan uwanki ka ga ya farfaɗo waɗannan abar abiyat ga yi nan da larar kiyaye al-islam ne ya ce shi ya sa ba sa san ai kwara yake amma karatun ji duk a arewa ne kuma yadda su ijin babban malami ne ya yi talibin talibin littattafai munyi-munyi wadda kaga shi lashe shi a yi kwata-kwata bai yi na yi yadda yi lashe kwata-kwata eh ba zai yi ba a ishi tun da shi kaga ai ya daɗe a kasuwa ya daɗe kuma ya yi karatun addini sosai na gana a cikin sosai yana zuwa makarantu yana sauraro kuma sa'an nan da ka san yana da fushi yana zagin Zaria yana zagin Hausawa ka gani shine sai wani dan uwan shi ya ce mashi to arziki ka kake zagi sai ka mutu ba ka da komai baka ga wani ba baka ga wani ba ya dinga lissafa maka yarbawa a Zaria wanda suka kudi amma saboda suna zagin inda arzikin nasu yake duk suka talauce suka bar garin yanzu dubi alimi mai daukan hoton hatta zubi yana yi karke komawa Kano ne tun kafin gidan mutane ya buɗe kowa ya san shi kaɗai ne mai daukan hoton ya kudin ya zo yana yin zubi tun banki tana manual komai to karke da ya shiga zagin Zaria Kano ya koma da kanan ya je ya shekaru har sosai ita ma ta ƙi ya sake dawowa Zaria kuma ya ci gaba da zubi kuma aka ci gaba da malaji har haɗa kuɗi ya sake gudu ya har haɗa kuɗin mutane ya gudu ya sake gudu to yanzu kuma ya sake dawowa Zaria na uku ya sake haɗa kuɗi ya sake gudu to shine yanzu din da yawancin mutane suna cewa kun ya dawo kaza-kaza to ba za ka ga ya dawo ba sai duk waɗanda suka yi sun murmushi ko sun tsufa to nan ma ana da yafiya za ka ga mutum kawai akan yafe kawai akan ɗauki ƙaddara akan abubuwa yawan gaske Zaria ashe matsalar babba ne wallahi na sa sabo ma bai
bai dauka ba so na kama an taba gyaran wajen ku an yi gyara da ba sauri kake yi ba da ka dan bar mu ita zuwa gobe to barka ko da yamma insha Allah zan danne mu dan tso